bana ba a cuci gayu mun gane dukkan matan zamani. Baby, ya tun mutu da aiki a tsaya ki da zamu ba. Wato mun ga wucewanki ne ta nan muka ce yanayin tafiyarki, tsarinki da kuma kwalliyarki su ne suka birge muka ce bari mu zo mu introducing kanmu. Kun san ne? No, wait. Yanzu dai duk ba wannan mutum gane saboda wannan ranar gabaki daya ba na so ya rika taba mun fuska a takaice dai suna na dan mala dan mala ake ce mu baban mu ne malam din duk wani irin machine su ake ga masu kafa uku ai baban mu ne yake producing din su daga kasashen turai America, Ingila, Japan yake kawo su nan su daga yake daga yan kasuwa suke sayarwa ana sun phone number naki zaki bani sai ya wallahi a hankali zaki kin ba a hankali ba wai ce wallahi kamar an yaɗin hunna a kanka yadda ka san ta samu ina so dan baki wani abu amma ban sani da ko kin fi son kashi ko kuma ne ke so a ciki Kaga ni da kashi ɗin ka bani da yanzu ba yayin kashi kin gane ba yayin ka yanzu zan ba na kawo nan ba da kike mu to ai ni matsala ba na so yawo wannan dina ne ya samu matsala bankin ya samu matsala ba bankin ba ne ATM dina ne ya samu matsala sai mu baki kashi zan baki kashi ƙaryar banza ba abinda suka iya su yi ƙarya. Baby, Salama, Almighty, Na'am. Dan malam